yanzu abin da na kawo mu gidan ga dambe da kawo mu gidan ga ba komi ba. Abin da ya kamata da jamus da gurin waɗa da kudu kowa ya tubi, kowa ya tubi, kowa ya tubi, kuma kowa ya kai in kai dambe baka samu kuɗi baka zo mu baka. Kowaye kai in kai dambe baka samu kuɗi baka zo mu baka. Yanzu abin da wannan samun ka taho dan liti ya zo gidana, ni ma na saba zuwa gidan dan liti ya kai sau 3. Ganga ta shani sawa ka gudu da su. Don Allah da Annabi akwai wani abun da aka yi in ba ku san ci ba ku maroƙan nan su dan moya sun koyi to wallahi in dan liti ya taho bai barin koyon ga aiki a wurin ga zan ya rasu da mutuminsa kuma to an goma dan yabo alga har cikin miliyan an da mana tuwo ko ba ba ya mana tuwo ko to shi ko ba wallahi kai da hada fi sha'atin lafi ga damban nan shekara wanda ka zaɓi kai kallo wanda ka zaɓi kai kallo ga damban nan shafa al-mahim shekara damban kudi ne damban wanda ba ta koki don kuma sai ka damban kwarai kowa ta mutu sai damban kwarai ba ba ta kudi ai duk da za ka zai yin shawara da abokin dambe sassa gaba gadi gaba mai daba ta duba dambe abu ya makallasa shago almahari sakara wallahi sai kullum da zai ba kudi ya gidi shi da sakisa wallahi ya ciwa ana ciwa ya la sai shi ga shago almahari da ka takara da buku ka wahala wallahi ta kare gaske sai aka Afirka sakara ya kai ne ya kanya shago almahari da ka takara da buku ka wahala alhaji abubakar ayyuki ana ciyaran dambe shago almahari ya taɓo sakara wallahi ya taɓo sakara za a haɗu a aluma ce haɗu abu ya ce da ake jira shago almahari ya ɗaba ka kuma ka ɗaukar ya ce wallahi ba shawara ga yi mugu ice Allah ba ya kira bishewa wallahi ba mu jira shago almahari ƙarfe na wani bashi wallahi ana cewa nan dabbe ana cewa ƙarfe na wani bashi kai ya aka yi haka ne hake jira ƙarfe shago almahari ne hake jira ka jira Allah kare wallahi wannan dabbe suna wahala ana wahala wannan dabbe ya aka yi haka shafara ne hake jira shago almahari ana haduwa a ce gaba da mura biya na kallata a biya su shago almahari kai ƙarfe na wani bashi wallahi a sake haka nan babu jira wani wanda na ce wallahi za a jira ce Allah ko kuma da ce ya yi ta sabon dambe ya ta sabon dambe inda mai gurma da gaba wannan shago almahari dan ba su ya salamu Allah Suleiman da mutan Kano la hawla fi sha'atillah ga zaman Allah ka kalli lafiya kalau Allah ka kalli lafiya ne Allah akwai zambar gida wai ina sai su dauka ne la hawla fi sha'atillah shafa almahari sakura karfe na wani fashi
wallahi ya ga mutum kuma sai kisa mutum ya ga kwando wai shagal mawali da fara shagal mawali da fara wallahi ya lafiya shagal mawali da kake ka sai mu ko hala wallahi sai ka da gaske ya ga mutum kuma sai kisa ana ciwa shagal mawali da fara shagal mawali da fara wato wannan dan wanda ina jira ana ka fatawa ana fata dan duna ana ciwa shagal mawali mun sai muke kallon mun ya tana kallon wannan aiki sai da kada ubangiji Allah ya kare hada ubangiji Allah ka sa maka da zaki ya kai shagal mawali sakala ka ku ga gina ni iya ka gaskiya ta zangaya muku dukkan mu zo ni nan gidan ubana ne ka a zo mu ji kunya dan ni adda gidan dan gaba dan gero ba ni adda gidan dan gaba dan gero ba duk wanda san mutane duniya tare da dan gero sanni wallahi matata ina kwance da matata muna kwance tare da dan gero wallahi sai mu je gidan dan gero yana kwance da matata ina don Allah a dawo hakuri an kunne ya ji to ai da ma sauraron dan duniya barke kullun su sarki an ba a kira ba a amsa an rahin nan ya tsallake wucewa to ai ba zai hana a koma baya ba a da da ka ji ya bo saboda shagon dan gero ko ni ka bani bane roba da dan ka kuskura kai muna fada dan da mun ka tawo to wallahi ba mu yafi ma in ka kuskura duk abin da kaga ina yi ba akan kowa nake ba akan dambe nin ga sai mun ta an tsare shi da ko mun dauke wallahi mun tayi shi wallahi ko kai ko ba mu tayi da kai ba wallahi ba sai mun tsare ka ba sai dai ka zanna gidan ubanka kai koma mun ba wallahi gudan kowa kan zo wallahi sai mun kamo ka inda an yi ma magani ba ai ma magani Abuja ko ba ma magani din ka ko abin da zamfara ko abin ga kana ko ba a magani ya koma mu ne kada su ya koma mu ne